tunda kuka haɗa kanku da gwamnatin Siriya tunda kuka haɗa kanku da Siriya wallahi sai na ka bidiyoyi sun fi 10 kuma da hujja zan kawo dan a tabbatar da cewa ku da Yahudawa ba ku da bambanci dan mu ƙara nuna duniya tunda kuka riga kuka furta kanku da kun koma gefe kun yi shiru kuna ta tsine-tsinen ku a Najeriya kuna ta waye ɗinku ku taɓa kawo labarin gama tsakiya ba baka taɓa kawo abin da yake faruwa a Gaza ba yau Allah ya matsi bakin ka kace a ji Siriya a gani to jama'a ku kallo na rubutun shekaran jiya Netanyahu ya fito yi bayani akan hambarar da al-Assad da Siriya akan habbarar da al-Assad wato shugaban kasar Siriya me ya faɗa yace da sa haka yana kira ga gwamnatin jihar Kano da sauran gwamnatoci kasu sanya siyasa cikin abin da ya shafi alqur'ani da sunnan manzon Allah idan kace zaka kama malamin sunna saboda aqidar da yake karantarwa to babu inda zaka ajiye sauran malaman domin abin da yake kan shine duk ahlus sunna yake kai in ko kace zaka daure ahlus sunna ai baka da gidan fursuna da zaka yi saka ba a Kano ba a Najeriya don haka karka bata wa kanka lokaci abinda malam Lawan Trayon ke kai shine duk wani ahlus sunna yake kai akai saboda haka in kace zaka kama shi to zaka kama duk ahlus sunna ka daure saboda haka zaka wahala kanka shi yasa